Kallon mu barkamu da wani lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin shirin filin a fafata Ozil. A koda yaushe sunana Usaini Suleiman Lere, ina tare da magoyi da bayana kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Mustapha Small da kuma magoyi na kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Oga Ado Mai Shayi na garin Badarawa Boston. Mustapha Small, zan fara da kai game da wasan hamayya da za a fafata a wannan makon. Kuma duk da cewar gashi an cire ku a gasar Champions League, Inter ta cire ku daga wannan gasa. Oga Ado Mai Shayi ya bugo maka wani tambaya, yaushe ne wasan ku? Wasan mu gobe ne da Lahadi, Allah ya kai mu. Da misalin karfe 3:15. Mutanen nan this season da haushin su nake. Allah ya dora na akan su. Ci su wasa uku, yanzu ga na hudu. Dama last two season sun ci ni 4-0. Last season ka ci ne wasa uku a jere. Ya zama post straight kenan. Yanzu kaga su a shekara biyu kenan, kuma a shekara ɗaya gashi yanzu na yi uku. Yanzu ga ɗaya ne rage mini dan karasa kaga na yi break record ɗinsa a shekara ɗaya. Su a shekara biyu kuma a shekara ɗaya. Magana da yake kuma yaushe ne wasa na Champions League mutara na season. Na season kuma ba ku da wasa ke. Amma muna wasa ran Lahadi gobe, Allah kai mu. Daga ita shi kenan. Daga ita shi akwai sauran wasanni mana. Akwai Champions League, akwai Espanyol, akwai Atletico. Ya magana hada Champions League. Champions League babu. To ga Ado, ka ji tambayar da kama wato shi Mustapha game da yaushe ne wasan, kuma ya ce wasan El Clasico ne wasan. Kuma ya ƙara bayyana cewa ka kafa tarihi a shekara biyu ka mai first trade, shi kuma gashi a shekara ɗaya yana kokarin yi maka first trade. Ya kake ganin wannan lamari? Gaskiya wannan ba ƙarya bane, ya ci shi wasa 4 a shekara biyu, shi kuma gashi ya ci wasa 3 a shekara ɗaya, ga na hudu za buga. An Allah da wannan wasa insha Allah ina da ashwaran gidansa gidana ne, zan ci shi insha Allah a wannan wasa. To kana ganin duk da yanayin kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take tangal yan wasannin ta ba su da haɗin kai, za ku iya doke Barcelona a gida? Ai El Clasico babban wani wasa ne, kada ga mutum ya tangal ko wani abu, wannan ma ce ya da determinin wani abu sai an buga. Kana ji ko mu tambaye da neman na gidan kallo na yaushe na wasan sa, ai in ma ya manta uwa da bata manta ba. Akwai lokacin da ya shiga gidan kallo ana buga wasan nan, yace mu yaushe ne wasa na ce wasa na zai gani ran Laraba a zo a tambaye, zan faɗa ran wasa na. Kuma Allah kai mu Laraba in tambaye ranar wasa na, in ce babu wasa, na tambaye wani wasan sai ce ran Ladi aliki ne ai, ko wasan da Laraba ke buga Champions League. To wasu na da ganin cewa wannan wasan mara za a buga El Clasico wasan sada zumunci da a buga ba Malik bane, tunda an riga an gama. Alhamdulillah, ai dai ba farin ciki ba tunda ya ga Yamal da kofin Champions League sabuwar shekara sabon karni. Na ake mana gori sabuwar shekara sabon karni, na ga Yamal da kofin har ba barki ya ga Yamal da kofi. To kai ka ji abin da ke faɗa akan Yamal? Ko banza, Yamal din ya taka inda baka je ba, ya je inda baka je ba. Ko ba haka bane? Ba ga wani El Clasico, kaga wani El Clasico da buga gobe, kaga wani El Clasico ibn daga friendly hakan ki daukan wasan, inda ka san wasan sada zumunci hakan ki daukan sa. To akwai wasu Madrid suna neman wannan wasan, sun dauke ta gaban wasan karshe ne. Neman sa ne, kar ga manta bai Yamal din yana na, Rafinha yana na. To ai su ma akwai Bellingham, Balanan dan kura. Kace me? Balanan dan kura Bellingham. Dan karbe mita. Balanan dan kura. Balanan kura da kenan. Balanan kura ya haɗu da Balanan zaki. Laharan ya haɗu da Balanan zaki. To ka ji ba? Balanan zaki ko? Ai shi Balanan kuren da yazo kure da mai da cinye kowa. Komai da buga da cinye. Amma shi man da ke ta kirarinsa zai ci Champions League, zai ci waye har da gulabi tari. Gaskiya ne. Har da gulabi tari. To ga Ado, amma idan muka kalli cewar su Barcelona za su zo wannan wasan ne kamar daukan fansa sakamakon cewar Inter ta yi wajerar da su a Champions League. To daukan fansa za su dauki fansa. Ni dai gidansa gida ne. Ni na giya ma wannan ranar yau ranar Asabar, ranar Ladi ka zo ka mai, ranar Monday ka zo ka mai ta na jiran ka, ni gidansa gida ne. Kuma Arda Gula ya bono da ke kallona wani mai riga da isa da Inter, Arda Gula fi tarihi. To Mustapha Mustapha, ka ji abin da ya ce fa gidansa ne, kuma baka cin sa a wannan gidan. Ni tambayar da yake so masa da yake magana gidana gidan shi ne, ban taba cin sa a gidan bane. Yaushe da banda daga cin a gidanka? Ai amsa ya kamata ya bani, ban taba cin sa a gidan ba. Taba ce, amma ni kuma tun da ne kai a tarihin kallon ka, in aka ce kalalin more kai da ka ce a gidanka za a baka lokaci. Gaskiya da lokacin su Messi sun yi sanyi ne, amma ga yaro matashi dan zaki. Messi bayan na buga wasa buga bai ci ba. Dan zaki ya girma, na ga maka shi zai mai gurbin sa. Bai taba cin ya rade bai ci a gida ba ko? Ya mana zai ci a gida ko? An yi mala Messi, ana ga mana mala Messi. Kaga da na buga da uban ma wasa buga bai ci ba. Balta dan an ce Messi ya wanke shi? To ina jiran sa. Ni na samu riga. Inda za ka gane Messi ne wanke shi fa yaron. Kar ka manta last season ya ci mutanen nan aka hana yi kwallon shi. This season da ya zo ya ci su kwallon da wallahi direb din da ya kashe wannan kwallon ko wanda ga sai an yi bandin din shi a busa wasa. To ƙarshen filin a fafata kenan da za mu kawo muku yadda aka fafata tsakanin magoya bayan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Oga Ado da kuma shi wato Mustapha game da wannan tattaunawa. Sunana Usaini Suleiman Lere nake cewa ku huta lafiya.